ɗinka da Salma. To, ta ce ne maka wani abu ne? Wallahi ba abin da ne mata ne. Ka faɗa min me tsakaninku da ita. Ta kawo ƙara ta ne? A'a, wallahi san shi take yi. Na daɗe ta lura da hakan. Na fahimci hakan tuntuni. So, kai. Amma da Salma ta sani wallahi da na ji daɗi. Ka tabbata? Ina gaya maka wannan, uga. Saboda na jima da fahimta haka. Yanzu ma baka gani ba? Da za mu fito yanda hankalinta ya tashi saboda Rabe zai tafi. Da Salma ta sani, ai da na yi farin ciki, da na yi munna. Banda Salma ma bata san me take yi ba? Me za ta yi da wannan wawan shashasha ɗan ƙauyen? A'a, uga sanda, ka san ita mace tana son mutum mai kalamai masu daɗi. Kana gaya mata zantuttuka na soyayya. Shi kuma Rabe shege ne a wannan fannin, ya iya kalamai na soyayya sosai. Kai kuma uga sanda ta iya ba watakila ko labaran yaƙi kake bata da ɗan harbe-harben bindiga ne da ɗan tashe-tashen bama-bamai. Ka san ita kuma mace